sabon labari na yar gari, labarin yar gida da kuma bare kashi na daya. Kira nake, kowa ya tsaya a matsayin shi. Girma da arziki ba ƙarya bane, duka daga Allah ne. Motar da babu taya ne ba na shiga ba iya sanin mutum addini ba zai kure ba na san kowa ne ne malami kasar ga azumi guda yake dauka ba biyu ba kai duk wanda yayi sallah kafin zuwa na liman to ni gane na dai wannan bai kuskure ba yara Allah yara ruwan zafi mai jego ake guzarta neman madiga su maka jahan zarta ga yawa masu kalar dangi suna da wauta kofa ta fada mai takalma masarauta mai tafiya ka jinkirta yanzu zan karanta labari nake so da yi na wata ɗaya halin akwai karamci sunan ba na ambata kai to rayuwa a bar dobeciya dan na samu ya garcewa dan na saba sabo ko ba aya ce bin mai wayo ba da kai da kaya an ce duka dai waya maraba biyar ga kai karamci guna ban rainawa dare rana ku zance na ba wai ba tayi man karamci sannan iri na girma dangin ta sun rike ni tamkar jinin su newa Allah bai yi ba da ke ce gidan mu zaune kin ba da dubu kata ta rabu ye hakan ne da ta gana yi ta gumi sai ku ga tai tsugunne gani nake iya he na ma na kan ne gidan mu har da komai a cikin sa na ka ne sabo ce da ni turkin wawa ni dai ba za na manta da halaccin ki ba a gidan su har da yaro garami yana sane uwa uba dukannin su sun rike ni ne yayye hada da kannaye duka nawa ne dangin ciki waje zama na du suna sane makota du tunani na su ne jinin su ne annashuwa da fara'a ya zan matubali kullum muna a tare ba ma yin dantali aiki na ilimi shine babu kaggaliya a cikin gidan su na zama to masu tozali kai to rayuwa kamar dai sai a hankali mace ta shi ba abinci gona fitokali na zama tinkiyar ware ba ai da ni kullun zulmi a gidan yau fa na bani kai ko gaisuwa na yau a gidan za a tarda ni rana da zafi inna wa kuna kare jini na zamta ashibi na samu bakin jini kai ku biyo ni dan ku gane mana fata ne tarko yana shirin kamawa da kokota ashe ashe uban ya tara sunan gida kowa ta je ta kawo muradin ta ya fada kwana uku ya ba su lokaci ya dada ni banga laifi na shabatin da ya rada kai dudiya ta kirki ai za ta so haka ta kare lafiya da iyayen ta nan gida a kwanci tashi kwana uku sun cike daidai rana ba ta karya sai dai uwar ta yo dai da dai dayan su sun bada bayanan su daidai amsoshin su sun gama sarfa bu tambaya dai daga nan an ka juyo kannan abin ya ta shinke mai yake ranke karba tambayar ga kana kasa tana da basa karba zarrama ce